nasir nake good so da ban so ma ba so da ban fara ba so da ma ban shiga ba so da ban je gun ba so tabbas so na da daɗi amma in kai dace nufina kin so na a baya na sani amma yau kin daina sona me dai miki ne ki amsa ina ji ko zan kare kaina na kasa na manta da ke duk da tarko na tsallake duk wanda za ya so ki na tabbata cewa ba kamar ni komai kika ce ina yi amma ƙarshe kin yaudare ni wayya za ka ka gane mai son ka da gaske a wanga ƙarni dan kaina ba ta shayi komai na bida tana yi amma ta yaudare ni kuma ban yi zaton za ta yi hakan ba mun so juna da gaske amma yau mun rabu ba da so ba bayan kowa da ita ya san da kamar ba ma rabe ba ya amma kuma mun rabewa kuma dalilin ne rasawa ta ce mini ni kadai ne in ba ni ko ta rasaranta hakan ya saka na dage ni ranta nake so in faranta addu'a take yi ilahu ya sa na zamo mijinta ni kuma ina ta amin ya shekariya take min ta canza lokaci guda ko a waya in ne bugawa san ba sa yin ɗagawa burin ta ashe wai mai rabewa karshe kuma mun rabewa dalilin shi na yi rasawa in kin ji ki ba na amsa me yasa kika zo da wasa